Fa kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid daya, kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid daya. Wannan kunnen doki fa da aka yi babu wanda ya wadadi sai kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Domin a gobe idan suka ci wasan su zai zama na point biyu bayan Real Madrid sannan point biyu bayan kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid. Kafin a take wasa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta karrama tsohon dan wasan ta kuma legend ɗinta dan wasa Marcelo, inda kamar yadda kuke gani ta bashi kyautar riga inda aka yi signing da yawa a jikinta, inda captain din kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid na yanzu dan wasa Luka Modric ya kawo mai wannan riga, sannan suka yi hoto da ahalinsa wato familinsa, sannan suka yi hoto da yan wasan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. To babban dai abin da ya fi jawo cece kuce shine foul din da dan wasa Tchouameni yawa dan wasa Lino, wanda aka samu bugun daga kai sai mai tsaron raga. Za ku ga shi kansa Carlo Ancelotti abin bai mai daɗi ba kuma bai yadda da wannan hukunci ba, inda aka samu bugun daga kai sai mai tsaron raga kuma dan wasa Alvarez ya nutsu ya ci wannan kwallo. Amma fa sai dai ni a tawa mahangar wannan gaskiya ba penalty bane. Tabbas dan wasa Tchouameni ya take wannan dan wasa, amma idan muka duba position din da dan wasa Tchouameni yake da kuma yadda dan wasa Lino ya shigo dan wasa Tchouameni ya taka shi, ina ganin ba penalty bane. Amma kusan dalilin da yasa aka bada penalty bari in faɗa muku. A yanzu akwai abin da yake faruwa tsakanin La Liga da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, wanda idan na samu lokaci zan yi bayani akan shi sosai da sosai. Wannan dalilin yasa a yanzu za ku ga referees sun ja hankalinsu kuma za su rika yin aikinsu yacce ya kamata. In dai abu na foul ne ko da soft foul ne to a gani na za su rika bayarwa, saboda yanzu akwai abubuwan da suke faruwa da yawa a La Liga, musamman tsakanin Real Madrid da kuma shi president din La Liga da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Magana ta gaskiya dan wasa Tchouameni bai taba kwallon ba, ya taka dan wasa Lino, amma ni a tawa mahangar wannan ba intentionally foul bane, domin kwalle zo tabawa ya taka wannan dan wasa. Amma ku me kuke gani? Shi ma kanshi dan wasa Jude Bellingham abin bai mai daɗi ba, wanda ya jawo har sai da ya zagi Lemon din wasan da aka doka bayan penaltin da aka bayar. To fa Madrid derby ta riga da ta dau dumi, domin an buga Madrid derby kwaya biyu kuma ba a samu wina ba. Kuma abin da zai baku mamaki duka 1-1 aka tashi waɗannan wasanni. An buga na farko wasan La Liga, sannan kuma gashi a yau an buga na biyu duka duro. Wato dai yanzu sai an haɗa Copa del Rey idan ta haɗa, ko kuma a kofin zakaru na nahiyar Turai, dole a nan sai an fidda raini, domin wa kofin zakaru na nahiyar Turai da shi kanshi Copa del Rey din ana knockout stages ne. A karo na farko a La Liga an ba da penalty against kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Kamar yadda na faɗa muku a wancan bidiyon, gaba ɗaya penalty da aka ba wa Real Madrid a La Liga, iya La Liga kwaya 10 ne, amma against Real Madrid ba a ba da ko ɗaya ba, sai a wannan karan aka ba da penalty kamar yacce kuke gani. Magana ta gaskiya duka bangarorin sun yi kwallo. Kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid ta yi kwallo a first half, sannan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta yi kwallo a second half. Kusan kowa ya buga kwallo yau, amma akwai 'yan wasan da suka burge ni, 'yan wasan da suka yi kwallo sosai da sosai, irin su dan wasa Ceballos, irin su dan wasa Kylian Mbappe, shi ma ba laifi yau ya yi kokari, da sauran 'yan wasa wanda suka nuna bajinta sosai da sosai. Amma kowane dan wasa ne ya fi burge ku, wani dan wasa ne kuke ganin ya kamata a ce ya zama man of the match? Ma da comment section. Allah ya samu dace.